'Yar hannu ce, kashi na 19. Bayan fitowar su Aisha da Ruma daga gida, suna fitowa suka ga motar Hamid. Kwata-kwata Aisha bata gan shi ba, shi yasa ta ɗauke kanta tana bawa Ruma labari. Da sauri Hamid ya ƙaraso ya sha gabansu yana faɗin barkanku da wannan lokaci. Tsayawa suka yi turus. Aisha tana dubansa. Ji ta yi ƙirjinta yana bugawa saboda ganin fuskar Hamid. Tabbas bayan Jabir a naci to lallai wannan Hamid ɗin shine na biyu a shugaban 'yan naci. Ruma ce ta amsa da faɗin barka ka dai bawan Allah. Ya kalla Aisha yana murmushi ya ce haba Aisha kin wahalar da ni sosai, kin sa na fara fita hayyacina, babu irin neman da ban yi miki ba, amma sai yanzu Allah ya sa zan ganki. Aisha ita ma dai murmushin ta ɗanye tana faɗin kai haƙuri ina zuwa, zan taka wa 'yar uwata zuwa bakin titi. Hamid ya murmushi ya ce mu je mana mu taka mata baki ɗaya, ai ni ma 'yar uwata ce. Nan ya jera da su yana kusa da Aisha wacce yake jin baya so ta yi masa nisa ko kaɗan. A haka suka ƙarasa bakin titi. Unguwar dama babu nisa. Mai nafef suka tarar mata. Hamid ya biya kuɗin. Ruma ta musu sallama ta tafi. Juyowa suka yi tare. Hamid sai jan Aisha yake da hira amma ta ƙi sakin jiki. Wayar hannunta ce ta shiga ruri. Kiran Khalid ne ya shigo. Har ta yanke bata ɗaga ba, ya sake kira a karo na biyu. Hamid ya dube ta ya ce wayar da kifa ake kira, ya kamata ki ɗaga ki ji ko kiran na da muhimmanci. Murmushin yaƙi Aisha ta yi sannan ta ce na san Gogal ce ke kira na tunda ta ji shiru. Hamid bai wani damu da jin hakan ba, duk da ya san ba lallai Gogal ɗin ce mai kiran nata ba. Suna ƙarasowa ƙofar gidan Aisha ta kalle sa suka haɗa idanu. Dan shi ma idanunsa a kanta yake. Wani abu ta ji ya ratso ta kanta har jikinta. Bata san me yasa bata son haɗa idanuwa da Hamid ba. Yana da kwarjini da cikar haiba, gashi ingarman namiji. A hankali ta furta, ni zan shiga gida dan akwai abin da zan yi. Hamid ya dube ta sannan ya ce Aisha wajenki na zo, ya kamata ki tsaya ko sau ɗaya ne ki bani lokacinki. Maganar da na zo da ita tana da buƙatar zama. Ji ta yi ba za ta iya masa gaddama ba. Samun bakinta ta yi da cewa to ka shigo daga ciki sai mu yi maganar. Ai kuwa Hamid ji ya yi tamkar ya taka rawa. Jin Aisha ta yadda su shiga daga ciki su yi magana. A da in ya zo gidansu tana leƙowa ta gansa za ta juya abinta, amma gashi yau ya samu matsayin da har ta ce ya shigo. Suna shiga gidan sai da ya yaba da tsaruwar gidan nasu, amma yana mamakin taya Aisha suka dawo wannan gidan. Ko da ma Alhaji na Lamma ɗan uwansu ne, dan shi dai ya san asalin gidan na Alhaji na Lamma ne, tunda suna gaisawa sosai dan akwai wata jinya da Alhaji ya yi lokacin yana gari, shine yake duba shi sosai har ya samu lafiya. Maganar Aisha ce ta katse masa tunaninsa, ta ce bismillah ka zauna ina zuwa. Hamid ya ja kujera ya zauna, fuskarsa ɗauke da murmushi. Juyawa Aisha ta yi ta nufi cikin gida. Hamid ya raka ta da lallausan idanunsa. Cikin zuciyarsa yana tasbihi ga Ubangijin da ya halicci kyakkyawar surar Aisha. Don ko ta ko'ina Aisha ta haɗu, musamman idanuwanta da rajin jikinta, har ta shige ciki idanunsa na kan hanyar da ta bi. Tamkar ita yake gani. Bayan kamar mintuna 5 sai ga Aisha ta fito sanye da hijab ɗinta har ƙasa, ta yi ainihin shigarta. Hannunta ta riƙe da tire wanda yake ɗauke da lemu da ruwa a kai. Tana ƙarasowa ta yi masa sallama, sannan ta ajiye tire ɗin hannunta a kan ɗan madaidaicin tebul da ke gabansa. Ita ma kujerar ta janyo ta zauna, sannan ta dube sa ta ce bismillah ga ruwa ka sha. Hamid ya murmushi sannan ya ɗauki ruwan yana cewa na gode sosai da wannan karramawar taki. Ruwa ya sha sannan ya ajiye yana dubanta. A hankali ya furta Aisha ina so ki bani aron minti 10 don in gabatar miki da kaina. Tun daga lokacin da na haɗu da ke zuciyata ta kamu da sanki sosai. Kullum in na zo gare ki ba kya bani lokaci. A haka har na tattara na koma a ƙasar da nake aiki wato London. Ko da na koma maimakon in rage tunaninki sai ma ƙaruwa da yayi, don kullum da ke nake kwana a raina. Kwata-kwata na daina samun nutsuwa. In dai ban samu na keɓe na yi tunaninki ba, a haka har na fara gazawa game da aikina. Ina samun matsaloli sosai.
kin san ana so ko da yaushe ya kasance likitoci suna samun natsuwa don su samu damar kulawa da mara lafiyarsu. Tunda na fahimci ni ma mai jinya ne ya sa ni na tattaro na dawo gida Najeriya, sai dai wacce na dawo domin ta bata san ina yi ba, don ina durowa ƙasar nan na nufi gidanku, amma ina zuwa na samu gidan a kulle. Aisha, na je gidanku ya fi a ƙirga, amma kullum a rufe yake. Na tambayi 'yan unguwarku ko sun san inda kuka je ne, sai su ce su ma ba su sani ba. Na sha zagaya gari, Aisha, akan neman ki, amma Allah bai haɗa ni da ke ba sai yau ɗin nan. Duk da na ganki kwanaki, amma kika nuna ba ke bace, haka ya sa na ƙyale ki na ci gaba da bibiyar ki har Allah ya sa na samu nasara. Zamawa ya daga kan kujera, ya ɗan matso kusa da ita, yana magana a hankali. Don Allah Aisha, ki taimake ni, ki anshi soyayyata, ko zan samu sauƙi daga raɗaɗin da zuciyata take min. Ina son ki da gaske, kuma ina so ki zama matata, uwar 'ya'yana. Aisha, tunda Hamid ya fara magana ta ji duk kalamansa suna ratsa jikinta. Tabbas ta sha ganin maza da yawa kuma ta yi rayuwa da su, amma me yasa shi da yake mata magana take jin ta har cikin jikinta? Ko dai shi ɗin masoyinta ne na gaskiya, shi yasa take jin hakan. Tabbas ba don ta yi alƙawarin ba za ta yi aure a rayuwarta ba, da babu abin da zai hana ta amsar soyayyar Hamid. Sai dai kash, ba za ta taɓa aure ba a wannan duniya, don har yanzu ba ta yadda da soyayyar maza ba, kawai tana kallon su ne mayaudara waɗanda ba sa son mace don Allah, sai don wani abu nata. Shirin da Aisha ta yi ba ƙaramin tayar da hankalin Hamid ya yi ba. Dubanta ya yi cike da sallamawa a ransa, ba za ta so shi ba, ko kuma wani ya riga da ya riga sa. A hankali ya furta, kin yi shiru Aisha, please, don Allah ki daure ki ce min wani abu. Wallahi zuciyata gab take da bugawa. Ƙwayar idanunsa ta kalla, nan ta hango zallar soyayya da ƙauna. Tabbas gaskiya yake yi, yana son ta, amma ba za ta yi saurin yadda da shi ba. Dan lokacin da Faruk ya zo mata, kusan shi ma da irin wannan salon ya zo mata da shi, don haka har yanzu ta rasa yadda ake gano soyayyar gaskiya. Duk da idanun Hamid sosai ya fallasa abin da ke cikin zuciyarsa, jikinta a sanyaye ta ce masa, ina so ka bani lokaci please, komai na yanke za ka ji ni. Hamid ya dubi Aishar kamar zai sa kuka, ya ce, ina jin kafin lokacin da za ki ɗibar min ki bani ansata, to za ki iya jin zuciyata ta buga na mutu. Don Allah Aisha, ki tausaya min, zuciyata ba uwa ce a soyayya, akan ki ta fara so, kuma akan ki za ta ƙare shi, ki tausaya min. Aisha ta ce, ka bani nan zuwa gobe sai mu yi magana, komai na yanke za ka ji, kuma ka daina damuwa sosai, kar ka raunata zuciyarka. Sosai Hamid ya ji daɗin kalmar ƙarshe da Aisha ta furta masa. Bayan sun taɓa hira, ya mata sallama tare da ansar phone number ta. Hamid na tafiya, Khalid ya zo, ko gida bata bari ya shiga ba, yana ƙarasowa ya janyo ta a jikinsa, yana shirin sumbatar ta. Ture shi ta yi da ƙarfi, sannan ta shiga magana. Haba Khalid, a cikin gidanmu fa kake, me yasa kake min irin haka? Yanzu idan wani ya gan mu fa shikenan ka janyo min magana? Murmushi yayi, sannan ya ce, sorry baby na, kin san in kina tare da ni ji nake kamar ko da yaushe in kasance a cikin lallausan jikin nan naki. Taɓa baki Aisha ta yi, sannan ta ce, ina kayana suke? Khalid ya ce, mu je daga mota sai mu yi hira, daga nan ki ɗauko abinki. Aisha samun kanta ta yi da jin tsoro, bata san me yasa ba ta son Hamid ya ganta tana irin wannan rayuwar ba. A gaskiya ba za ta fita ta shiga motar Khalid ba, gudun kar Hamid ya ganta, tunda bai ɓoye mata komai ba, ya shaida mata a cikin unguwar gidansu yake shi ma. Kallon Khalid ta yi, sannan ta ce, ba zan iya zance ba a yau saboda kaina yana min ciwo, ka san dai yau tunda rana muke tare, don haka ka yi haƙuri zuwa gobe. Khalid bai so hakan ba kwata-kwata, don ya so su shiga motar a tare ya ɗan rage zafi, amma sanin halin Aisha, in ba ta son abu to ba za ta yi ba. Hakan ya sa ya ƙyale ta, juyawa ya nufi cikin motar, ya ɗauko mata ledojin kayanta yana kawo mata ta ansa, tana faɗin, ya kamata fa ka je wajen Ruma don ta damu da yawa. Khalid tsaki ya ja, sannan ya ce, ƙyale ta don Allah, wallahi saboda
takurarta na kashe wayata. Dadinta ma ya kira ni na yi masa ƙarya bana jin daɗi kwana biyu. Murmushi Aisha ta yi sannan ta ce ya kamata dai ka duba ko so ɗaya ne. Tsaki ya kuma ja sannan ya ce me zan samu a tare da ita in ba kayan haushi ba, kwata-kwata bata wani waye ba, kullum kanta a duhu yake. Kawai ki share ta, zan ɗaga wayarta in ta kira in ce mata bana jin daɗi. Da haka suka yi sallama da Aisha ta shige cikin gida abinta. Shi kuwa Khalid yana tsaye ya ƙurawa jikinta kallo har ta shige a cikin gidan yana binta da wani irin shu'umin kallo. Tunda Aisha ta shiga gida ta yi sallah sannan ta kwanta, sai dai ko alamar bacci ba ta ji saboda daman ba baccin take ji ba. Tunanin Hamid ne ya dami zuciyarta dan da gaske ta gano zallar ƙaunarta a ƙwayar idonsa. Ita ma tun sanda ya taimake ta, ta ji a cikin zuciyarta ya kwanta mata, abin da ya sa take share sa saboda tana jin tsoron maza, duba da yadda kowane namiji in suka haɗu da shi ba shi da buri sai ya kusance ta da iskanci, amma za ta fallasa masa kanta ta sanar da shi ko wace ce ita in har za ya amince mata. To in kuma jin hakan zai nisanta su, dama ita bata saka a ka ba. A haka ta gama tunaninta tare da ɗauko wayarta ta kunna data, tana hawa WhatsApp ta ga tarin saƙonni daga maza kala-kala. Haka ta shiga duba na dubawa tana share waɗanda ba su da amfani.